ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله تعالى وأحسن الهدي هدي نبينا محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka iyayena mata ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa a wannan markazi namu mai albarka, markazu darul hadis as-salafiyya a wannan gari na Mubi a cikin jihar Adamawa, kasarmu Najeriya. Yau Allah tabaraka wa ta'ala bisa kaddarawansa da ganin damansa da nufinsa ya so ya haɗa mu a wannan senta mai albarka na Darul Hadis Islamic Education Center, Islamic Center na wannan gari na Mubi, saboda ci gaba da karatuttuka da muke yi na karshen kowane wata, wadda yanzu mun maida shi a farkon wata ko insha Allah ta'ala zai zame farkon wata kenan, tunda wannan mako da ya gabata ba a samu karatu ba saboda wani larura da ya shigo na tafiya. Insha Allah ta'ala zai zame farkon lahadin farkon wata, kuma ina sa tsammanin insha Allah ta'ala za a shirya timetable wanda za mu zo mu yi presenting, za mu zo mu gabatar da shi insha Allah ta'ala. Idan ba a mance ba, a baya darasinmu na farko da muka yi mun yi ne a abin da ya shafi a hukukul Mustafa, ma'ana hakokan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake kanmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da hakoka akan dukkan wani mutum musulmi, namiji ko mace. Matukar kana da imani, to annabi yana da hakoka da yake da shi a kanka kuma yake da shi a kanki. A mako da ya gabata, ko in ce a wata da ya gabata, mun gabatar da hakoka guda 2 zuwa na 3 insha Allah ta'ala, sai lokaci ta yi halinta. Yau ma gashi mun fara a makarce, ba zai wuce karatun minti 30 ba ne za mu yi, a watakila lokacin ya kare. Hakki na farko da annabi yake da shi a kanmu, imani da shi, yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakki ne wanda yake dole a kanmu. Mu musulmai maza da mata dole mu yi imani da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sanar kuma musallama yarda mu yi cikakkiyar imani a gare shi, saboda ayoyi da muka karanta. Hakki na biyu shine ittiba'uhu,
bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da kafa. Bin manzon Allah wajibi ne akan kowane mutum musulmi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sau da kafa. Sanar na uku, muhabbatihi, son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dole ka so manzon Allah, so irin so da babu wadda za ka so sama da shi. Mahaifi, mahaifiya, uwa, yani dangi, dukiya, duk abin da ka sani a duniya dole ka so annabi sama da wannan abun, kuma so tabbatacciyar so. Malam ya ce saboda shi mutum mummuni wanda yake da tabbataccen imani, labudda babu makawa an yuhibba rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min shighafi qalbihi, daga wato kulfar zuciyarsa, daga can kasar zuciyarsa. li'anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama sababun fi imanihi, saboda manzon Allah shine sababin imaninki, sababin imaninka. Wa sababun fi najatihi, kuma manzon Allah shine sababin samun sirar kowa a wannan duniya ne, minan nar, sababin sira daga wuta. Wa sababu sa'adatihi fi dunya wal akhirah, manzon Allah shine sababin sirar mutum a duniyansa da lahirarsa. Wa kad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama azima qadari muhabbatihi, hakika manzon Allah ya bayyana girmar wato son shi. Fakala ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. La yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku bai cika hatta akuna, har sai na kasance ahabba ilaihi, ni na fi soyuwa gare shi, min waladihi, daga ɗansa, ya fi so na sama da yadda yake son ‘ya'yansa ko ɗansa, wa walidihi, da kuma mahaifinsa, wannas ajma'ina, da saurar mutane baki ɗaya. Jama'a muna ganewa? Saboda haka dole ki so manzon Allah so na gaskiya, so sama da yadda zaki so ɗanki, sama da yadda zaki so mahaifinki, sama da yadda zaki so mutanen duniyan nan baki ɗaya. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Fa ayyu insanin la yuhibbu rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, to dukkan wani mutum da bai son manzon Allah fa laysa bi mu'min, wannan ba mummuni bane. Duk wanda baya wa annabi so na gaskiya, irin wannan soyayya din, to sunan shi ba mummuni bane. Wa in tusamma bi asma'il muslimina, ko da an kira shi da suna irin sunayen musulmai, shi ɗin ba mummuni ne na gaskiya ba. Wa asha baina zaharanaihim, ko da zai rayu a cikin su musulman, shi ba mummuni ba ne na gaskiya. Bal wa in kana multaziman bi ada'il ibadati wa sha'airil islam, ko da zai saya gwajar ba da ibadoji, zai yi sallah, zai yi zakka, zai je haji, amma kuma sai aka samu son da yake yi wa manzon Allah na kasassen soyayya ne, to wannan mutum ba musulmi cikakke bane, ba mummuni bane na kwarai. Allah ta'ala ka ba mu karfin imani a cikin zukatanmu. Wa yajibu an yafuqa hubban nabi sallallahu alaihi wasallama ala sa'iril mahbubat,
siwallahi ta'ala, yana wajaba ya fifita son manzon Allah sama da saurar duk ababe da ake so a duniya. Abunda kawai zai fi soyayyen manzon Allah a cikin zuciyarki ki tsira da imaninki shine son Allah tabaraka wa ta'ala. Idan son Allah tabaraka wa ta'ala ya fi son manzon Allah, to wannan shine abinda ake so. In ba Allah ba, babu abinda ake so ki so sama da manzon Allah. Jama'a muna ganewa? Yawa, sai ki duba soyayya da zaki yi, son manzon Allah da zaki yi. Idan yau aka ce ga ɗanki baya rayuwa akan sunnar manzon Allah, to a wannan lokacin ki ji cewa kin gwammaci wannan ɗan ne babu akan a ce sunnar annabi ne babu shi. Mijinki baya rayuwa akan sunna, to a ce mijinki bai yi imani da annabi ba kwata-kwata, to rabuwa da mijin nan ya fi alkhairi da a ce kin rabu da imaninki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan iyaye, hakanar kowa, hakanar kome a duniya. Jama'a mun gane? Malam ya ce min hubbil abna, ki so manzon Allah sama da yadda kike son al'abna ƴaƴaye, wal aba da iyaye, wal ummahat da uwaye, bal akbar min hubbil insani nafsahu, bari ma mutum ya so manzon Allah sama da yadda yake son kanshi. Wa hazihi manzilatun azima, wannan shine daraja mai girma, la yasulu ilaiha illa ahlal kamal min almu'minin, babu waɗanda suke kaiwa wannan daraja ɗin sai waɗanda suke da kamala daga cikin mummunai. Fakat kala Umaru bin al-Khattab radiyallahu ta'ala an, hakika Umar ɗan Khattab ya faɗawa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗawa manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la'anta ahabba ilayya min kulli shay'in, wallahi manzon Allah na fi son ka sama da dukkan komai. La'anta ahabba ilayya min kulli shay'in, na fi son ka sama da dukkan komai, illa min nafsi, sai dai kai na kawai. Fakala hatta al'ana ya Umar, fakala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa hatta al'ana ya Umar, in dai har ka ji cewa ka fi son kanka a kaina, to annabi ya ce har yanzu baka da imani ya Umar, har yanzu imaninka bai cika ba. Da fatar iyaye na sun gane, in dai kika ji cewa kina son annabi sama da komai a duniya, amma ba za ki iya ba da rayuwanki akan kare mutuncin annabi ba, to har yanzu imaninki fa bai cika ba, har yanzu baki da imani. Muna ganewa? Sai kin ji cewa lallai annabin nan za ki iya ba da kome da kowa akan manzon Allah, za kuma ki iya ba da rayuwarki ma akan ki kare mutuncin manzon Allah. Shi yasa za ku ga Sumayya shahidiya na farko a musulunci, saboda kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce mata sai dai ta yi ridda. Ta ce ina, ai in dai imani da annabi ya shiga zuciyar mutum baya taba ja da baya. Aka ɗauke ta aka bankare ta a Sahara, waje mai zafi, ga zafin rana yana dafa ta. A wannan lokaci aka ki a bata ruwa tsawon wuni, aka ce mata zaki ridda, ta ce ina sam har abada, in dai imani da annabi ne ba ta ja da baya.
a cikin haka sai Allah ya sa mala'iku suka sauko da guga da ruwa daga sama, aka zuba mata a bakinta ta sha, aka kuma yayyafa mata ruwa a jiki. Kafiran nan suna fitowa su zo su dube ko ta mutu, suka zo suka same ta a cikin sanyi. Kuma kun san duk wanda ya sha ruwan lahira har abada ba zai sake jin ishi ba. Shikenan suka ɗauki mashi suka caka mata a al'auranta, haka har Allah ya ɗauki rayuwanta. To gashi daga wancan ranar da ta mutu har a tashi alkiyama ana karanta tarihinta kuma ana ce radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Saboda me? Saboda imaninta da manzon Allah. Haka mata na kwarai suke, su gaba ɗayar yarda suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yardan da babu ja da baya a kai. Shi yasa matan zamanin manzon Allah bin sunnar annabi da suke yi sau da kafa saboda son annabi da suke yi. Wanda yake son annabi ne yake bin sunnar annabi a duk cikin 24 hours dinta. Umar radiyallahu ta'ala an da ya faɗa wa annabi cewa, ya manzon Allah, ina son ka sama da dukkan kome sai dai raina, sai dai kaina kawai. Annabi ya ce masa, la wallazi nafsi biyadihi, na ransa da wanda numfashi na yake hannunsa, har yanzu imani da saura bai cika ba, hatta akuna ahabba ilaika, har sai na kasance ni na fi soyuwa gare ka, min nafsika, daga kanka, na fi son, wato na fi soyuwa akan rayuwarka. Fakala Umar sai ya ce, fa innahu al'ana wallahi la'anta ahabba ilayya min nafsi. Umar ya ce, to ya Rasulallah, yanzu kam na fi son ka, ina jin soyayyarka sama da ma yadda nake son kaina. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallama, al'ana ya Umar. Annabi ya ce, to yanzu ne kake da imani ya Umar. Kun gane? Yanzu ne kake da imani. ‘Yar uwata, ki duba ki gani, shin ya kike jin annabi a ranki? Kina ganin za ki iya ba da ranki akan kare mutuncin annabi? Zaidu bin Dasna cewa aka yi ya zagi annabi kawai, ya ce wallahi ba zai iya ba. Aka ce za mu kashe ka in baka yi ba, ya ce wallahi ya gummace a kashe shi. Aka sa shi a cikin keji sai da ya kwana 3, babu ci babu sha babu komai. A wannan lokaci Allah ya sa a cikin kejinsa itacen inabi ya suro, kowane rana itacen nan na haifar da ɗa. Zaidu bin Dasna yana cin wannan 'ya'yan inabi ɗin. Ruwa ya bubbugo a inda yake ɗin, yana ebar ruwa ya sha, ya yi alwala da shi, ya yi sallah. In kina son manzon Allah, ba abun da Allah ba zai miki ba a duniya. In kika ga wani abu ya gagare ki a duniya, wallahi dama zuciyarki babu annabi ne. Saboda haka a wannan lokaci aka fito da shi, aka ce mishi, menene roƙonka na karshe da kake da shi? Ya ce, bani da roƙon kome a gwajenku, ba abin da nake bukata a gwajenku. Ni roƙota guda ɗaya ne kawai, ku bani daman in yi sallah nafila raka'a 2. Suka ce, salli ma badala, ka kai sallah duk yadda kake so, karshenta dai in baka yi abin da muke so ba za mu kashe ka.
ya yi sallah da ya zo sujjada ya ce wallahi in ba domin tsoron kar su ce yana tsoron mutuwa akan abun da ya yi imani da shi ba, wallahi da zai tsawaita wannan sujjada ɗin saboda daɗin ibada da yake ji. Ya tashi ya tsaya, sai ga Abu Sufyan ya zo. Abu Sufyan ya ce, a turid an ya kuna Muhammadan makanak, kana so kawai a ce annabi Muhammad yanzu shine muka kama shi a hannunmu, ba fa da gaske ba, assumption ne, a kimanta yanzu annabi ne aka kama shi, wa anta afiyan saliman fi ahlika, kai kana kwance lafiya kalau babu abun da ya same ka a cikin mutanenka, kana kwance tare da iyalanka, ka yarda? In ka yarda da wannan to za mu barka ka tafi da rayuwarka. Zaidu bin Dasna ya ce wallahi ni ban yarda ba a ce annabi yanzu a garin Madina da yake zaune, a ce ina da rai zan iya bawa annabi kariya, annabi yana tafiya a cikin jeji, annabi ya taka kaya ya soke shi, da kaya ya soki annabi, gomma na rasa uwata, na rasa ubana, na rasa matana, na rasa ‘ya'yana, na rasa dukiya na nima in mutu, akan a ce kaya ya soki manzon Allah. Abu Sufyan sai ya shiga yana haka da hannun shi, ya ce ma ra'aitu kauman ahabbu sayyidahum misla hubbu ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce wallahi tun da nake ban taba ganin mutane da suke son shugabansu ba irin so da sahabbai suke yi wa annabi Muhammad. Zaidu bin Dasna ka yarda yanzu a kashe ka akan ka furta kalmar batanci akan manzon Allah? Ya ce ya yarda. Suka zare takubba. Zaidu ya mike ya ce falastu ubali hina uqtalu muslima ala ayyi jambin kana lillahi masra'i wa dhalika fi zatin ilahi wa in yasha yubarik ala al-awsali shilwil mumazzai. yace falastu ubali, ban damu ba, hina uqtalu muslima, lokacin da za a kashe ni idan ni musulmi ne, in dai ina musulmi na mummuni mai imani da annabi, wallahi ban damu ba duk in dai za a kashe ni. Kowace sara da kuka sare ni, ala ayi jambin kana lillahi masra'i, kowane sara idan kuka sare ni na san cewa idan na faɗi na mutu, wannan gaba ɗin yubarik alal ausali shilwil mumazzai, akan wannan gaba da kuka yi gunduwa da shi, Ubangiji ta'ala zai yi ma waɗannan gaɓoɓin da kuka sassare albarka. Amma idan na mutu babu imani da annabi, ko don tsoron mutuwa na furta wani kalmar kuka kashe ni, wallahi zan mutu mushe. Aka kashe Zaidu bin Dasna, suka yi ta saransa yana la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, su sare shi haka nan har sai da wato ya faɗi ya mutu, suka tabbatar da baya numfashi. Annabi yana zaune akan mimbari ya ce ga mala'ika Jibril ya zo mini da labari yanzu Zaidu gashi can ana saransa ana kashe shi. A wannan lokaci Zaidu bin Dasna, ku dubi darajar son annabi. Zaidu bin Dasna da ya mutu, suka ɗauki gawansa suka je suka yi hangin, suka yi cross, suka yi wato suka yi giciye wannan gawan akan kututturen dabino, suka ce sai ya rube a haka saboda wulakanci. Annabi ya tura wani sahabi daga garin Madina ya je ya ɗauke gawan nan da daddare. Annabi ya ce ka yi sauri,
kar mala'iku su riga ka. Ko da wannan sahabin ya zo, yana zuwa sai ya samu babu wannan gawan a jikin wannan kututturen dabino. Yana komawa annabi ya ce ai na ce kai sauri, mala'iku sun ɗauke shi sun je sun binne shi a sama ta ɗaya. Sahabi ne fa ba annabi ba. Me ya ba shi wannan? Soyayya ga annabi Muhammad, sun annabi da yake da shi. Ga sahabiyan nan wadda saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da ta ji aka ce annabi ya ce mata su sa hijabi, ba ta da abun da za ta saka, kawai sai ta ɗauki wasu summakaru ko buhu ko abun da yake kamar fatu haka, abinda ake sa wasu wannan, ta lullube kanta da shi. Wannan ya sa ta samu yabo daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga ummu waraka, ga ummu aiman, ga sahabiyat da yawa daga cikin mata waɗanda suka bada sadaukarwa, suka yarda, suka nuna soyayya ga manzon Allah. Ku dubi yadda ƙarshen al'amarinsu ya kasance. Ya kuma ke ‘yar uwata, haka kike da manzon Allah? Kin nuna wa ‘ya'yayenki son manzon Allah? Ya kike jin son manzon Allah a cikin zuciyarki? Yadda sahaba suka yi, yadda matan tabi'ai suka so manzon Allah, haka kike son manzon Allah? To lallai ilalla mu gyara soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annar kuma sai mu samu aljanna. Darajatu muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, matakan son manzon Allah. Kala ibnu rajab alhambali rahmatullahi alaihi yace, wa muhabbatu rasul sallallahu alaihi wasallam ala darajatai, son manzon Allah yana da matakai ɗaɗɗaya har guda biyu. Ahaduhuma fardun, so na farko farilla ne akan kowa da kowa. Wahiyal mahabba, ita ce soyayya allati taqtadi qabula ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, so da zai wajabta miki ki karba abinda annabi ya faɗa, abinda annabi ya aikata da abinda annabi ya ga ana aikatawa bai yi hani da shi ba. Duk abinda annabi ya zo da shi za ki karɓe shi 100%. Ba za ki ce wai wannan ba zan iya ba, ko kuma wannan kar a kalle ni cewa ni ba 'yar yayi ba ce. Wannan shine so na farko. Duk abunda annabi ya zo da shi min indillahi, daga gujar Allah. Wa talqihi bil mahabba war rida, zaki kuma ki karbi wannan abun da soyayya da kuma yarda. Wa ta'zim, da girmama wannan abun. Wa taslim, da mika wuya. Wa adami talabil huda, da rashin karki yadda ki nemi wani shari'a fi ghairi dariqihi bil kulliya, karki yarda ki nemi wani shari'a in ba ta fannin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk abun da ya zo ba daga annabi ba, sunansa ba shari'a ba ne. Summa hasanul ittiba, sanar kuma kyakkyawar biyayya, bin annabi, al-ittiba'u lahu fi ma balagahu, cikin abinda annabi ballagahu, abinda annabi ya isar da shi.
an rabbihi daga gujar ubangijinsa, min tasdiqihi gaskata manzon Allah, ki gaskata manzon Allah fi kulli ma akhbara bihi cikin abinda duk annabi ya bada labarin shi, wa da'atihi fi ma amara bihi da kuma yi wa annabi biyayya cikin dukkan abinda yayi umurni da shi, min alwajibati na al'amura da suke wajibai, walintihai amma naha anhu da hannuwa ga abinda duk annabi ya hana, min almuharramat daga ababe da suke haramtattu, wan nusrati dinihi da taimakon addinin annabi Muhammad, da taimakon addinin shi, wal jihad liman khalafahu da kuma yakar wanda ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkan mataki na yaki, bi hasbil qudra gurgudun iyawa, fahazal qadar wannan matsayi labudda minhu babu makawa ga kowaye daga cikin musulmai, wala yatimmul imanu bidunihi, imanin mutum baya cika da abin da yake koma bayan wannan. Cikin abin da muka ambata, idan kika ji cewa babu ɗaya da kika kai matakin to har yanzu babu imani, in ji malam. Wa darajatu thaniya, daraja ta biyu, fadlun shi ko wannan falala ne, wahiyal mahabba allati taqtadi husnul ta'assi, ita ce soyayya da za ta hukunta miki ki kyakkyawar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine at-ta'assi bihi wa tahqiqi al-iqtida da kuma tabbatar da al-iqtida shine koyo da manzon Allah, bi sunnatihi da sunnonin shi, fi akhlaqihi ki koyi ɗabi'un manzon Allah, wa adabihi da ladubansa, wa nawafilihi da nafilfilinsa, wa taɗawu'atihi da kuma taɗawu'at ayyuka na taɗawu'insa, wa aklihi ya annabi yake ci, ki ci iri yadda annabi yake cin abinci, wa shurbihi da kuma yadda annabi yake sha ke ma ki sha, wa libasihi yaya annabi yake sa tufafi ke ma ki sa tufafi kamar haka, wa husni mu'asharatihi da kuma kyakkyawar wato zamantakewa irin na manzon Allah, ki zauna da mijinki irin wannan, li azwajihi idan namiji ne ya zauna da iyalansa kamar haka, in mace ce ta zauna da wato mijinta kamar haka, wa ghairi zalika min adabihil kamila da abinda ba wannan ba daga cikin sifofin annabi wanda suke su ne kammalallun sifa, da kuma laduba na manzo Allah su ne cikakkun laduba, wa akhlaqihi tahira da kuma ɗabi'un manzon Allah sarkakakku. Wannan idan muka dubi al-istinshaq nasimul uns sifa na safha na 34 zuwa 35, ibnu rajab al-hanbali ya faɗi, ya kawo wannan magana a ciki. Sai malam ya tambaye mu, but wannan tambaya is an interrogative question, tambaya ce wadda ba ta bukatar ansa daga gujenki, kawai ki ba da ansan a cikin ranki. Fa aina nahnu min muhabbati hazan nabiyil azim, to ina matsayin mu ko yaya soyayyar mu take ga son da in aka kimanta da son wannan annabi mai girma, ya soyayyar mu take? Soyayyar mu da ifiyar soyayya ce idan aka kimanta ta da son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ko mun gane, mun fahimci wannan? Malam ya ce fa aina nahnu min taqdimi muhabbatihi ala muhabbatil ahl, ina yaya muke gwajar gabatar da soyayyar ahalinmu akan gabatar da soyayyar manzon Allah, wal aulad
ya yau muka fi son ƴaƴayenmu akan son manzon Allah, wal amwal ya yau muka fi son dukiya akan son manzon Allah. Mun gane wannan? Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala yana cewa kul in kana aba'ukum, ka ce musu in kana aba'ukum, idan iyayenku kuka fi so sama da Allah da manzon Allah, wa abna'ukum ko ƴaƴanku kuka fi so sama da Allah da manzon Allah, wa ikhwanukum ko ƴan uwanku kuka fi so sama da Allah da manzon Allah, wa azwajukum ko matanku kuka fi so sama da Allah da manzon Allah, wa ashiratukum ko danginku kuka fi so sama da Allah da manzon Allah, wa amwalun iktaraftumuha ko dukiyoyinku da kuka yi tattalinta kuka fi so sama da Allah da manzon Allah, wa tijaratun takshawna kasadaha ko kuma wato mentions kayakin kasuwancinku kuka fi so sama da Allah da manzon Allah, kasuwancin da kuke tsoron karyewar tattalin arzikin kuka fi so sama da Allah da manzon Allah, wa masakinu tardaunaha ko kuma wato mentions a fulotanku, gidajenku, filayenku kuka fi so sama da Allah da manzon Allah, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi, shi ya fi soyuwa gare ku sama da Allah da manzonsa, wa jihadin fi sabilihi kuka fi son shi sama da jihadi ta barkin Allah da manzonsa, fatarabbasu, Allah ya ce to ku yi ta zamanku hatta ya'ti Allahu bi amrihi, sai ranar da Allah ya zo da al'amarinsa shine azaba. Wallahu la yahdil qaumal fasikina, son wani abu sama da Allah da manzon Allah fasikanci ne. Wallahu Allah la yahdil qaumal fasikina, Allah baya son mutane fasikai, Allah baya son mutane fasikai. Allah ka saba ma daga cikin su. Rabi'an, na hudu daga cikin hakokan manzon Allah a kanmu, muka ce na farko, na'am, na farko shine menene daga cikin hakokan manzon Allah a kanmu mu musulmai? Na farko shine ikon Allah, har kuma ce na farko shine imani da manzon Allah. Na biyu shine na'am, bin biyayya, bin manzon Allah kan abin da ya zo da shi shine ittiba'uhu, bin manzon Allah kan abin da ya zo da shi. Sai na uku shine wanda muka karanta, shine son manzon Allah sama da dukkan kome da kowa. Mun gane wannan? Mun samu guda nawa kenan? Guda uku. Na farko shine ya kuna jin bacci ne? Imani da manzon Allah. Na biyu, biyayya ga manzon Allah, bin manzon Allah kan abin da ya zo da shi shine ittiba'uhu, bin manzon Allah akan abin da annabi ya zo da shi. Sanar na uku shine son manzon Allah sama da kome da kowa. To sai na hudu shine intisarun lahu, taimakon shi, taimakon manzon Allah. Menene taimakon manzon Allah? Shine taimakon addinin da manzon Allah ya zo da shi, shine taimakon yaduwar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayan kasa, shine yaduwar karantarwar da manzon Allah ya zo da shi ya game duniya gaba ɗaya. Ki taimaki annabi a cikin gidanki, yaranki su kama da manzon Allah a sifa, yaranki su kama da manzon Allah a ɗabi'u, yaranki su kama da manzon Allah a laduba, yaranki
su kama da manzon Allah a cikin mu'amala. Wannan shine intisarun lahu, taimakon manzon Allah kika yi a cikin gidanki, a anguwanku, a garinku, a kasanku, a duniya baki daya. Ina fatar mun gane. Wannan hakkin manzon Allah ne akan kowace musulma. Da fatar iyaye na mata kun fahimta. Wa haza min akidi hukukihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi karfi daga cikin hakokan manzon Allah a kanmu. Hayyan wa mayitan, annabi a lokaci da yake raye da kuma lokacin da baya raye. Muna ganewa? A yanzu annabi yana raye? Baya nan. A yanzu ki taimaki sunnonin manzon Allah, karantarwar manzon Allah shine kin taimaki manzon Allah. A lokacin da yake da rai ki taimake shi, ki ba da rayuwarki gujar kare rayuwar shi, ki yarda mutuncinki ya salwanta don mutuncin manzon Allah ya tabbata. Mun gane ko? Fa'amma fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam, amma lokacin rayuwar manzon Allah fakad kama ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi hazal muhimma. Sahabban manzon Allah sun saya wajen kula da wannan bangare din. Khaira qiyam, mafificin tsayuwa. Fa haza katada binun nu'man, ga katada dan nu'man radiyallahu anhu yaqul ahda ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qaus, yayi kyauta ya tura qaus kori